ga mutane kamar yadda na faɗa a yi ɗaya wa shugabanni biyayya kamar yadda muka san mutane gwamnati wajen biyayya shi zai kawo mana ci gaba. Sannan kuma garinmu yana zaune lafiya, kuma hanyoyi ayyuka komai ana yin kuma kowa yana cikin farin ciki. Muna godiya mai girma gwamna. Sauran mutanen gwamnati kuma muna muku godiya so da kuke nuna wani da mai girma gwamna da addu'o'i da kuke mana da fatan kuma alheri. Jama'a assalamu alaikum.